A ƙarni na 12 wato tsawon sama da shekaru 530 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane guda biyu daga Morocco sun zo birnin Madina, sun kama gida kusa da masallacin Annabi. Mutanen sun nuna wa mutanen Madina cewa su mutanen kirki ne, wanda hakan yasa kowa ke yaban su. Abinda mutanen ku basu sani ba shine waɗannan mutane sun zo da wata mummunan manufa. Sun zo ne domin su sace gawon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin su kai shi ga Kristocin yaƙi wato Crusaders. Akwai wani rami da suke tonawa a tsakiyar ɗakin su bayan kowa ya kwanta bacci a kowane dare, inda suke ɗaukan ƙasar cikin buhuhuna suna zubarwa a wajen gari. Burin su shine su tona wannan rami cikin ƙasa yanda zai kai su har kabarin manzon Allah domin su sace gawar shi. A can birnin Damascus da ke ƙasar Sham, Sarki Mahmud wanda aka fi sani da Nuruddin Zangi, ɗaya daga cikin sarakunan daular musulunci a wancan lokacin, ya shafe kwanaki 3 yana mafarki iri ɗaya, yadda a cikin mafarkin yake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mishi wasu mutane guda biyu, yana cewa ya Mahmud ka cece ni daga waɗannan mutanen. Bayan yayi mafarkin na 3 ne ya sanar da masu bashi shawara, yadda suka bashi shawarar tafiya birnin Madina domin a cewar su ba lafiya ba tare da bata lokaci ba. Nuruddin Zangi ya ɗebi tawagar mutane suka nufi birnin Madina, yadda suka shafe tsawon kwanaki kafin suka isa. Ba tare da bata lokaci ba bayan isar su, Nuruddin Zangi ya bayani wa gwamnan Madina abin da ke tafi da shi. Sai gwamnan ya tambayi Nuruddin Zangi ko zai iya gane fuskokin waɗannan mutane guda biyu. Nuruddin ya tabbatar mishi da cewa zai iya gane fuskokin su. Cikin hikima gwamnan ya bada sanarwar cewa kowa ya taru a gidan shi domin sarki Nuruddin Zangi ya taho da kayayyakin abinci da kyaututtuka da zai raba wa mutane. Cikin ƙanƙanin lokaci aka shaƙe gidan gwamnan, kowa yana zuwa gaida Nuruddin Zangi. To amma har mutanen suka ƙare bai ga waɗannan mutane guda biyu ba. Sai kun tabbatar iyaka mutanen da ke garin nan kenan. Gwamnan ya tabbatar masa da cewa iyaka mutanen da ke garin Madina kenan. To sai dai amma akwai wasu baƙi guda biyu da suka zo daga ƙasar Morocco. Su kaɗai ne basu hallara a gurin ba. Nuruddin ya bada umarnin a kawo mishi su. Daga isowar su ko yana ganin su ya gane su. Ya ce waɗannan su ne mutanen da manzon Allah ke nuna musu a cikin mafarki na. Ba tare da bata lokaci ba ya bada umarni aka kama su. Sannan aka je aka bincika ɗakin su, yadda aka tarar da katuwar rami wacce suke ta kokarin tona ta zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har sun yi kusan isa kabarin. Wannan dalilin ne yasa Nuruddin Zangi yasa aka tona rami da ta kewaye kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan aka zuba narkakkiyar guba a ciki kuma aka rufe ta saboda gudun faruwan irin haka gaba. Mutanen guda biyu sun amsa laifin su, yanda aka yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ka ya Rasulullahi.